bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, rike na ka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Can sirri ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau. Yara na da kike sanin ko so dai ka samu ko sanin ni san da mu ya wuce gaskiya abin ne ya ishe Fatima ke Fatima Fatima Fatima. Buda fuskarki. Me? Daga ni kabinki. Baka da hannu ma ke ni. Yadda ka gane sai ba. Haka Fatima take. Idan ka san tsaga kara, kamannin sa dai komai da komai ba bambanci. Yadda ka san yan biyu fa? Sai duhu komai babu abin da Allah ya rage su a tsakanin su sirrin kyau sirrin kyau sirrin kyau sirrin kyau kasha kasha yare normal wallahi ya yau ne wallahi stay you ba wallahi ni da kaina ta da ba ba wannan irin da ne shi eh to ai kai ta san a wajen bros ai da bros ne ba ah kai me za a fasa tu ai a wajen bros ta bros ne ka ce mun ga salama ne ga gangan ta eh kin gane mama ta dan shiga makota ne amma yanzu nan za ta dawo so za ki iya shiga ciki jira ta dan muda kasha kana san shiga ka bata sakon ba ba ta maso ka bata maso mama ta shigo Ah. Ah. Ya kini. Kasha. Aba. Ya na tarbi. To ai dole ka tafi. Kai. Ah. Dan jira ina so. A dole zan jira kai. Ko zan jira ka. Ya, rana mu dan shiga ciki zan ga. Dan karasa magana ba. Sai. Ah. Bina ka fita kenan. Eh wallahi. Ai magana kenan. Eh ka harin. Ya. Eh. Amma zan daga ka ce. Ki daga daga ta? Eh wallahi. Shin kenan. Ka ba nan ban ka. Ko shi nan mara kike so? Ah to waya wasa ki ka mata nan mara kawai. Ai da riga gaba ɗaya. Shi kenan ba mara gaba ba. Shi so sirri ne. Wani sirri ne. In ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau sirrin kyau sirrin kyau sirrin kyau sirrin kyau Oh.
Sirrin kyawu Sirrin kyawu Sirrin kyawu Sirrin kyawu Auren dole Ya ka tsaya nan me mu gonka shiga sai ka ce wani bako Au kai kuma kala ka ta sallama kenan Ba gani bane mu wallahi ina cikin matsala ne Matsala kuma Akwai wata matsala ne wacce kalili ya ga mun cewa ka saka ta a ciki. Amma da Allah. An yi min ban so shi ba. Iyayena. Darajar ku ce na martaba. Fatima ciki ne dai. To ka ce abu yayi dai. Amma gaima ta samu juna. Kai ba ciki na bane. Kumai za a yi matar ba zan so ta ba ina tsaka mai wuya amma wallahi ku in banda tare da kai maka su kuma sai ina tunanin cewa bokon da kake ta kwashi ma duka su sai a za a yi mace kamila irin wannan tsatsiya mai tsoron Allah tana jifanta da mugayen kalamai irin wannan ni fa ban taba ganin fuskar Fatima ba ballanta na ma in taba mata hannu har ka ce ta yi ciki can wajen yawon iskancin da dade ta dauka amma ina tunanin yadda ka kuma kai ta samu yanzu ka san me zai faru tana ina tana ciki gidan da ya zama yadda ka san filin yaki to ka bari zamu zo da Khalil Anjima sai mu bincika jini yake kai ni ba sakin Fatima ne saki wallahi tallahi ka saki matan nan haka hadi ga mu kun gane ba wai tsa ku kuka aura min ita ya kuke so ku hauka tani ne sai ka ce dole Ya ga inda suke so su. She's so sirri wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau. Sirrin kyau. Sirrin kyau. Sirrin kyau. Bai cinye wa dai? Lalle ku yi abincin ki ya gare daga gidan nan. Dole in sake ki. Ya kasa, ne kasa na wa. Ya kasa na wa. Yake noma dai wani. Baba akwai da bani. Baba, wani ani ya mutu kai. Lalle mana wata nan tukunna. Lalle mana ita. Baya, baya. Lalle mana shi. Baba, idan ka san cewa ka hada kan da kan zaki. Kuje da ba mu shi. Dawo. To sai me ya faru kuma? Sai me ya faru? Eh. Sai ciki yake da shi. Ba ba ka kara kenan. An dada. Kake ma kin bala yake ko? Sanu. Wai ne ga baka damu bane ina magana. Damuwa anan wajen? Damuwa? Ɗarin ya kike ga damuwa wallahi. Ta ba ya damu. Hai, ni ka gani? Barin duwa ga yarinyar. Kina ji? In je magana ciki ne. Ba ke da mu. Mun ji ciki akwai magani nan ba. Kina sha wallahi. A'a ni ba zan sha magani ba saboda na ji an ce an sha magani ana mutuwa ni ina tsoro. A'a idan mutuwa ke wannan maganin fa zamu da special ba. In na baki maganin nan kina sha zai tafi. Ka ba ta ku. Kina zan baki abin da zaki sha ki mutu. Dan ni ka san tsoron mutuwa ne. Kika mutu sai mu shiga uku. Ya mu je baki magani. Tagi. Bari ba ta magani. Ka ba ta magani. Sai ka sa. A je ka sa. Sirrin kyau Sirrin kyau Sirrin kyau Auren dole An yi min ban so shi ba Iyayena Darajar ku ce na martaba Kumai za a yi matar ba zan so ta ba Ina tsaka mai wuya
yaya zan yi da rayuwata. Ana kana wannan kana kawon da gisi ga gani ko liyo maka so cinye wayan na gani ha nawe tire da ai ba ta cinye ba Allah ya kun ka cinye da kawon nan haka ne ka zawo gani ya dai musu ne ni ne su ne waje kai da wannan dole ba wani hausa yake ji ba ni ne hausa ne a wuri ko ni kana ji gaba da ko ka da magana gani ya wani ai zata ni ko na zuwa shi ha ba mu kudi amma magana sa kwanda matar shi mana. Ga ce mun dan wasa. Dan wasa kuma? Ban gane ba kuma. An yi nan ne ga nan shi ne kawai. Duka jin ga mota. Yau ba ta uku ce nan. Da sun sakon ba karan mu washa shafa. Kana ta jujjuyi magana kan ki kan magana yadda gangare. Ka shige ji. Ka jin ina jin. Fatima Fatima wane gaske ne kina da ciki eh me kace Elmina kace Fatima ban gane ba kamar me ta mu Elmina wani sabon ita ce Fatima matar shi Elmina ita ce Fatima matar shi haka ne ba saboda ya mai Elmina fadi amma Fatima take da ciki to amma kai ka san da haka kuma shine baka ga ya mai ba kuma ni ba baka ga ya ba ya mun kuka ne shi dan zama yake jin ta shi lakin jini wa ka san kai yau da hankali ba inda nan ya ha wai ka manta da kake ne ai wallahi tunda na ce eh eh ina nufin aje din ne kawai gidan nake anti wai da mai irin wayannan kazantar labarin da suke faruwa da Fati kenan shine tintini baki ga mana ba sai yanzu wallahi abin da ke faruwa kenan amma insha Allah yau din nan za mu kai karshen wannan abubuwan da ke faruwa kina ma magana yanzu ai daga nan ko ina ba za mu taka ba gidan ta za mu tafi ku je ne don musun ga sai yau wayannan kai ai wallahi sai kaje idan ba mu je gidan nan ba za a samu matsala ka san me yake ga mun ne sakin ta ba zai yau sanki gaskiya din dai ko magana sarki ne ya kamata mu Da ga maka idan ya saki aikata wannan wallahi zai gaba shi wallahi zai takka babban kuskure ne Sirin kyau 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 Ka takardar ki Me zan yi da shi Ba zan iya zama da karuwa ba sannan kuma wannan dan ki je ki nemi uban shi Sai ka bari idan na haihu ka sauke ni. Na ce ki karba. Kaga, ni malam ka tsaya min a kai. Takarda kuma sai ka kai mu waje auren maka ne. To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Tashi ban min gida. Ya kake yi kamar wani mahaukaci? Ai haukaci nake nuna miki. Gaskiya na ga alama. Ni kike cewa ma hukaci? Ba. Fatima! Fatima! Let's go! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un!
Fatima! Elmina! Raska, wainan lai, wainan ya raju. Elmina! Elmina! Elmina, kita lihat! Kai zan zauna masoyin raina obalacha da kai zan zauna masoyin raina ka tausaya ga aka zawo zuciyata da kai zan zauna masoyin raina ka tausaya ka agaza wa zuciyata to akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi internet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka kare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka gano budurokar internet waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyon wani video a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel din shi. Ku yi sace Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing din shi Usman Fasaha yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in yi saki video za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na gode, na ku mazaje ne. To wannan shahararren channel din da muke mu kawo muku karatun yara, na san da yawa mutane saboda lockdown da sauransu irin coronavirus da sauransu mun ɗalibanmu gabaki ɗaya suna gida yaranmu. To kan ku manta fa ana karantarwa a internet yawwa, musamman a YouTube akwai wani channel mai suna makarantar yara, za ku ga mun rubuta a jikin screen kun gane makarantar yara. Ku je YouTube channel ku yi sace makarantar yara, sannan ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki karatun yara za ku iya kallo, sannan kuma ku nuna wa yaranku yawwa karatun addini ko? Mun gode. Na ku mazaje ne, ke kuma ba mu dan magana da ki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so in janyo hankalin yan uwa akan kallon channel din mai albarka wato makarantar yara. Kuma makarantar yara akwai karuwa a cikin shi sosai. Bayan kun kalla ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna subscribe. Ta yadda in an saki bidiyon za ku same shi kai tsaye a wurinku. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. To akwai wani shahararren channel da muke son mu tallata muku mai suna Mohad MDTV. Mohad MDTV. Yawwa, za ku ga sunan a jikin screen. Ku je ku yi subscribe channel ɗin da ake yin abubuwan da ya danganci technology da sauransu duka, kuma ana yin shi ne da Hausa da Turanci. Ku je ku yi subscribe domin ku koyi abubuwa da za ku iya yi ba sai ba tare da kun tambaya ba. Na gode, na gode, na ku mazaje ne Malam Hudu. To, Usi. To alhamdulillah gashi muna episode ƙarshe, episode 10 zamu kulle wannan, zamu tafi season 2 in Allah ya so ya yadda. To me za ka iya cewa kuma viewers namu da fans namu gabaki ɗayan su? Masha Allah, kun san ni dai inda behind the scene bai na ba dan sai ga minti 8 din nan. To assalamu alaikum jama'a, barkanku dai, sunana Usman Idris Umar Madobi, wanda ku sani da Usi Madobi, sannan kuma jarumi a film din Sirrin Kyau wanda ya fito a matsayin Safwan. Alhamdulillah mun kawo ƙarshen season 1 duk da irin gwagwar mai yadda aka sha. Akwai challenges da yawa, ba kuɗi, ba lafiya, kaza kaza, aka producers za su yi ƙoƙari su san yadda aka yi, dole aka fita. Kuma tun farkon season din nan mun tsaya da rana wacce za mu dinga saki. To alhamdulillah ba mu samu mun yi skipping ko rana ɗaya ba, mun sa su daki daki daki, wani mu gama shan wuya mu saki, da durawa ubanmu ashar, wani mu saki a ce ba mu daidai ba, wani mu ayaba, haka dai alhamdulillah muka yi. Kuma ba mu sauka a layi ba, muka ci gaba da bin script har muka zo karshen wannan film din. So abinda nake so kawai in ga masoya shine, za mu dan
je zamu dan bada interval yanzu saboda mun gama season 1 zamu je ina ga hutun ban sani ba dai shi producer ne zai deciding daga nan zamu dawo kuma da zafin mu nan kuma tudin nan da wuya gani fa yanzu aka fara nan ina karanta kuma ina ji mutane suna cewa a bude fuska ayi me haka dai kowa yana tunanin abin da zai faru so idan ya faru za ku iya ganin wani abu surprise to alhamdulillah muna godare da Allah subhanahu wataala da ya kawo mu mataki na karshen wannan aiki na episode season 1 mun gama season 1 lafiya kalau din da dai an dan samu gajiyoyi haka hawa an sun dan yi rashin lafiya kamar irin su Safwan Elmina Khalil duk sun dan samu rashin lafiya da kuma kasha shugaban samari kenan wanda suke zaga da mata ta ko ina sun samu abun nan to alhamdulillah abun yayi normal mun gama lafiya lau kuma insha Allah zamu ci gaba da kawo muku ainihin episode season 2 in Allah da ku ci gaba da bibiyan mu a channelin mu gabaki daya assalamu alaikum jama'a kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu jarumi a masana'antar Aryo Comedians to alhamdulillah wannan company namu mai albarka mai suna Kachalla Investment yanzu muka fara finafinai masu kyau insha Allah kun ga alama ne insha Allah yanzu haka akwai wani film da muke kokarin yi mai suna Ruhin Tausayi insha Allah sannan kuma film din mu mai suna Jinin Masoya insha Allah shi ma zai ci gaba yanzu Ruhin Tausayin nan shi ma zabi kasancewa yanzu mun gama season 1 ko sirrin kyau yanayin sunan finafinan mu ma kun san cewa akwai wannan mun yi Jinin Masoya mun yi sunan da daɗi muka yi sirrin kyau yanzu za mu yi Ruhin Tausayi Kachalla Investment gaskiya insha Allah in dai finafinai ne irin waɗannan yanzu muka fara mun ina godiya ga mutanen mu musamman Isha Sharif wanda gaskiya kan ta ba mu gudunmuwa sosai a wannan 70% yawwa kusan 70% yawwa muna godiya ga babban executive producer ɗinmu Aminu Isa Kachalla yawwa da kuma antinmu Hajiya Antirabi Umar maman Adnan ita tana taimaka mana sosai wajen dafa mana abinci ko ina ma dai musamman wurin jalof din taliya saboda ga fayda ita yanzu da kuma ma sai kuma mai wani akwai director mu wato Usman Afala Afala kun ga wannan director da kuke gani abin da yasa yanzu bazan sake shi da wuri ba saboda akwai manyan finafinai da nake son yin director to gaskiya yanzu ban san na fi son duk film din da zai yi directing gaskiya ya kasance babban film ne aku ba shi ƙananan film gaskiya Usman Afala shi ne directing sirrin kyau mu a film din sirrin kyau sannan kuma mu a film din wayo baba na wai abin ya zo kaina ne wake san nan ban shi na ga kai mu ce mana kai ina da magana sai sibili ba kai sibili wallahi ki hadda take fadi yau to wannan da kuke kallo to shi ban sai ban san ma ko wane ne shi ba eh amma tukunna tukunna wata tambaya ma wai a cikin wannan tunda aka fara wannan wannan film waje hele sirrin kyau mai zaka iya cewa me zaka iya tunawa da shi a cikin wannan eh abinda na zan iya tunawa da shi kuma shi sinan da suka fi min kyau a sirrin kyau kula kuri ba corona bane sinan da suka fi min kyau a film din sirrin kyau da shi ne sun din da na rubuta da hannuna episode 4 da yanzu ba sun ce episode 4 bai daɗi ba amma ni gaskiya ni na fi son episode ɗin saboda ni na rubuta shi da hannuna ni da director to da lokacin sun marubutan sun yi fushi sai na kama musu hotel na ce kowa ya je ya huta na gaji da rubutunsu ma'ana kana nufin dai marubutan dai ba dai ba ne ba shi matsalar kawai rubutun za mu ga comedy ya fi yawa ne a ciki kun san ni comedian ne gaskiya ne abin da aka samu ke kun san ni ko ina wurin dai nan comedy ba a ba da an zo ganka to menene fa baka fa yafi baka haushi a cikin wannan abin da ya bani haushi a fim din sirrin kyau shi ne wani sa'in ina son a yi rubutu low budget saboda yawanci mutane da suka bada tallafa to marubutan mafi akasari sai su rubuta za a ci kaza
sai mai da shi kwai to za a ci an ce za a ci kaza ina mai da shi goya ina kokari sai a ce za a ci shinkafa sai mai da shi dangu to duk irin wani abubuwan suka dinga bani wahala nan wata sai zan yi abinci su ce ba nama duk da kasancewar a episode mun fita location ya kai su mun fita episode goma mun fita location kusan su 14 to shikenan kada mu ja dan kallo da mai sauraro na yi magana mana ina jin ka ai da yawanci akwai episode din da kwana biyu muke yi yawa kwana biyu muke episode din yawanci to wanda yake sauki kenan to yanzu tambayar da zan yi maka menene ba za ka taba manta da shi ba wanda ya baka haushi wanda hai ko da yaushe in kana kallon film din zaka tuna da shi yawa to sai kuma wani abin da ya burge ni ni abin da ya burge ni abin da ya bani haushi a sirrin kyau shine yanda har na gama episode ga wozo shi a TV yawa abin da ya bani haushi wanda har na gama episode abin da ya bani haushi wanda har na gama season 1 this is like ba episode ina da kai miliyan daya shine kawai abin da ya bani haushi to ne abun da ya burge ni abun da ya burge ni a sirrin kyau wani zaki da wani ya daddar ma mun to abin da yasa zakin nan ya burge ni saboda na san cewa film din yayi dadi kenan kuma an mai abin da yake tunanin kai in ba kowa bane zai kalli film ai yayi zagi saboda yana son ya ga la karshe sai wanda aka rike yawa nagode kowa abin da zai ga cewa kenan ya tashi idan ki assalamu alaikum jama'a sunana Salman Kasha sabon da ya fito a idan din Kasha wato na mamajin nan a cikin shirin sirrin wokina Allah baka Allah baka da shi wani ya din bari ga muku abin da nake so ga game da wannan ba Allah ba lalacewa har abada kasha da kuke gani ba su ji da baya ba road din da baya ah wannan film din da muka yi an sashi a matsayin na mama jama'an mata sannan kuma kusan comedian haka so idan ya fito a asalin comedian za ku yi mamaki role din da zai taka idan ya fito a role din soyayya za ku yi mamaki mutum ne wanda ba mu da hauki da shi tun lokacin da muka taso kawai sai dai a ce kasha zuwa matsayin kaza zai fito a Ustaz zai fito a komai to duk yadda ya ga dama yana fitowa mutumin nan hatto ne asalin irin aktan ne in zaka yi comparing din shi ina ga sai dai ce zaka iya hada shi da irin su Shah Rukh Khan ko kuma irin su Adamu Zango kun gane saboda zango kan wani kan shi ba mai ne kun gane so shi ma dai gashi nan kuna gane shi yanzu so dai mun ga abin da kake shi ke shi wannan da ke gida mun da ita to jama'a mun gode Allah ci gaba da mu kamar yadda muka kawo ku wannan season 1 dai successful to insha Allah haka za mu ci gaba da baku abin okay wata Allah ya yi mu Allah ya bar zuwa wallahi ba mu tayi a dauki an tara ku kila za mu yi thank you